wato yanzu lalacewar Najeriya har ta kai saboda an ɗauki 'yan ta'adda sai aka kwashi yara student waɗanda iyayensu suka tura su makaranta, sai aka kwashe su saboda an ki sakin 'yan ta'addan jika. Sannan Davido ya rubuta sunayen yaran a jikinsa ya tafi Amerika saboda ya nuna wa cewar mutane yana kishin Najeriya kuma yana son arewa ko da bambancin addini. Ya yi abin da kai ba kai ba, domin shi ya yuzin wannan abin ya tafi Amerika ya nuna. Sannan ka ce wai duk wanda zai fito ya yi fada akan insecurity a Najeriya wai munafiki ne. In fact he called Davido a bandit, a kidnapper. Rarayu, kai baka gane cewa maganganun nan Allah ne baka iko ka fito ka tona wa kanka asiri ba? Baka gane ba? Ko kuma ku jama'a ba ku fahimci maganan bane? Wasu ba sun ji magana kamar ba su fahimta bane. Kace Davido shine dan ta'adda saboda ya dauki suna ya tafi da shi America, kace yana tona wa Najeriya. Lokacin da aka saci mamanka kace Atiku ya ce a fito, me yasa Atiku bai rubuta leta ya tura wa shugaban kasa ba? Kai ma da kake cikin shugabannin me yasa baka rubuta leta ka tura ka ce a sako yaran ba? Har sai an jira sanda aka saki 'yan ta'adda sannan za a saki yara? Har sai an jira sanda aka saki 'yan ta'adda za a daina kashe mutane a Najeriya? Har sai an jira sanda aka saki 'yan ta'adda za a daina kona mutane ba tare da sun ji sun gani ba? Mu muna arewa kamar dabbobi aka mai da mu ba mu san me muke yi ba. You guys are using us to achieve what you wanted. Davido ya fi ka, kace ya kunce mun shi zani. Kai ma anan me ka kunce? Me ka kunce? Ka kunce cewar Najeriya ba ta da amfani, mutanen cikin Najeriya ba su san me suke, mutanen cikin Najeriya ba su da yanci. Shikenan mu ba mu da rights da zamu fito mu yi magana? To wallahi Davido ya fi ka. Kuma daraja ta Annabi Muhammad Rasulullahi alfarmar sayyidi sadati, yanda Sadiq Sani Sadiq ya fito yake nuna kishi a cikin arewa sai Allah ya bashi dama. In Allah ya yi kaga wannan abun, ka jira sakayyar Allah, ka jira ta yanda ubangiji zai fito maka da siffarsa. Wallahi tallahi sai ka yi da ka sani fir'auna ma da Allah ya bashi ya gama tsula siyasa karshe maliya ce ta hadisa. To kar ka bari Allah ya saka ka a gaba, gara ka shuka alkhairi. Duniya gudu sun fada mu ce farariya ce karariya ce, kar shagalin duniya ta dibe ka kai kanka cikin jahannama khalidina fiha abada. Wallahi tallahi radiyallahu anhu maradu an zalika liman kashiya rabba. Wallahi sai ka dawo a cikin ta. School no be scam guys, school no be scam. You know what they do? Ya san me yake yi. School no be scam guy. Kaman fassarar ne kaman baka gane bane, ko mu ne baka dauki fassarar bane, ko kai ne baka dauki fassarar bane. In fact it is you that you don't even understand what he mean actually. Baka understand me yake nufi ba. So Allah ya gwada maka. Idan Allah ya gwada maka, ya gwada maka, sannan sai ka fito ka nuna cewa ina ga yan ta'addan da sa hannu a ciki. Mun faɗa. Allah ya ma yan arewa sakayya. Duk wanda da hannun shi aka zalunci yan arewa, da ƙuri'ar mu aka zalunce mu, ubangiji Allah ya bi mana kadin mu. Allah ya bi mana kadin mu, waɗanda aka kashe Allah ya ji kansu, waɗanda suke hannu ubangiji Allah ya kwato su dan rabbul izzati. Dan rabbul izzati. Allah ubangiji ya mana sakayya. Nonsense.